Barkanki da wannan lokaci my dear. Duk abin da zan furta miki a yanzu da farashi ɗaya nake buƙatar ki biya ni da shi. Wanda farashin nan ba komai bane face murmushinki. Babu wani abu wanda a duniya ba zan iya yi miki shi ba. Matuƙar na san zai samar da farin ciki a kan fuskarki. My sweetheart, ke kanki baki san irin kyawun da kike yi ba a duk lokacin da kika yi murmushi. Ba lallai bane ki fahimci hakan ba, ko da kuwa wani ya faɗa miki, amma tabbas za ki fahimci hakan ne a duk lokacin da kika tsaya a gaban madubi sannan kika yi murmushi. To a nan ne za ki tabbatar da irin kyawun da Ubangiji ya miki da ƙayataccen murmushi a kan kyakkyawar fuskarki. A kullum burina bai wuce na ga kin yi kyakkyawar murmushin nan naki ba. Shi yasa a halin tafiya ko zama nake tuna shi, ko halin kunci ko halin damuwa, haka ma a halin barci ko a farke shi nake tunawa. My one, babu wani hali da zan iya tsintar kaina a duniya face fuskarki mai ɗauke da kyakkyawan murmushi ta ɗebe min kewar wannan yanayin ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har abada. Subscribe our YouTube channel for more videos. Tajuddin TV. Thanks for watching.